أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجل الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من البهتان بالتهتيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله mun sake dawowa ci gaba da wannan karatu na tafsirin alƙur'ani da girma kamar yadda ake gudanarwa a wannan zawiya a shekarar ma Allah sake dawowa da ci gaba da wannan karatu inda muna na cikin wannan sura ta suratul talaq wanda kuma jiya an karanta ayoyi da suka gabata amma ba da kammala bayanin ayar ta kashi ba sai lokaci ya shi ne faɗin Allah mabayin sarki wa yata illaha يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب wanda ainihin mulki abinda malamai suka magana a kai na cewa idan mutum ya tsoron Allah to Allah zai sanya mashi mafita kuma zai arzuta shi inda bai tunani ba shi ne muna bayani akan wannan ayar ne lokaci ne sai muka tsaya nan shi ne za mu ci gaba insha Allah a yanzu za mu tashi daidai inda daga cikin abin da malamai suke magana don gane da menene ma'anar baitin Allah da Allah ma'anar da Allah su gobe na shi bayan tasirrin wanda daga ciki abin da malamai suke magana shine suna cewa wasu wata magana daga cikin suka ce ai ma'ana ta shine malitta Allah duk wanda ji tsoron Allah wa janabal ma'asi ya nisanci abubuwa na tsoron Allah wa tawakkala alaihi kuma ya dogara da shi Allah madaukakin sarki din to shine ake magana to wanda kuma Allah kuma ya dogara ga Allah madaukakin sarki to shine fala rufi ma yudihi to yana da abin da Allah zai bashi fil akhirati a lahira min thawabihi na sakamako da radar Allah zai bashi yana da kifayaton cikakkar isuwa ma'ana lada cikakkar ciki sassa wanda Allah zai bashi to haka sai aka ce wala yuridu duniya ba ana nufin wai duniya ce Allah zai nan duniya ne ma'ana Allah zai bai abu ba to sai aka nufi a lahira ake nufi magana wanda mutane da ake magana to ana nufin wai sakamako ne da lada a lahira ba a nan duniya ba sai suka ce da an da mutawakkila domin ana samun wanda mutumin da gashi ya dogara ga Allah akan lamarin shi kuma amma kali samu wani lokaci za a iya samu a jaraba shi da wata abu na jaraba na wata musiba a duniya a nan duniya wa kali kusa wani lokaci ma an mara rai ne ma gaba ɗaya sai rasa ana iya kashe shi ma a wajen kuma gashi lalle tabbas yana da matukar dogara ga Allah ne to amma kuma wannan abin zai iya faruwa ne to shine sai ya zamo watan cewa to a lahira ne kaga kenan nan wata magana ce ta malamai tun da fassara ba da muka ji a jiya cewa wanda zai kuma na haisu lahira sai aka ce a nan duniya amma ina wata fassara kuma malamai suka ce a lahira ake ne saboda a yanar duniya ana iya samun mutum daga shi ya dogara ga Allah din amma kuma sai a samu cewa ya samu jarabawa ta Allah madaukakin sarki akan wasu abubuwa da sai su faru kuma sai a ga wata an samu ainihin
jarabawa ciki. To shi ne wasu ka ce ana nufin sai wasu ka ce ana nufin watan a lahira ne, ana nufin ne a lahira ne ba a nan duniya ba. To shi ne Allah madaukakin sarki ke bayani a kai akan wannan din cewa watan ana nufin a lahira ne Allah zai bada wannan sakamako da shi ne. Kuma bayan wannan sai aka samu akwai al-Imam Ahmad Sawi sai yake cewa wal akhadhu yin riqo fil asbabi a cikin abubuwa na asbabu na dalilai na samun wani abu, to sai ce to irin wannan din kuma la yunafi tawakkula, baya kore dogara ga Allah. Don ka zo misali ka yi amfani da asbabu dalili na wasu al'amura waɗanda Allah ya kawo, to ba za a ce wani kuma ai shi kenan bai dogara ga Allah ba saboda ya yi amfani da asbabu, saboda asbabu din nan ya dole ne sai an yi amfani da su ba. Dole ne a yi aiki da asbabu, wato shine na dalilai wanda Allah madaukakin sarki zai kawowa na ainihin gabatar da abubuwa, tunda za a ga akwai abubuwan da Allah ya kawo irin wannan din, tunda za a ga kamar irin abin da ya shafi wato abin da ya shafi wato kamar irin asbab, tunda kaga yanzu misali mutum zai ci abinci zai yi maganin yunwa yana jin yunwa, to amma kaga ba cewa za a yana jin yunwa ko shi kenan shi ya dogara ga Allah ba ai sai dai koshi ba, sai amfani da asbab din da aka sami ne sababi na koshi shine sai ya ci abinci, ko kuma yana jin kisa sai ya zamo shi ma menene sabab na ya yi maganin kisa ta shine ya sha ruwa. To shine aka cewa to yin amfani da abin da yake na asbab din to ba yana kore matuƙar dogara ga Allah inda mutum yake da shi bane ba, a har yanzu yana da matuƙar dogara ga Allah don kai amfani da dalili, in mutum zai amfani da abu kaza zai samu watan a yin maganin abu kaza, to wannan ba shi ake magana ba, ana magana ne akan asbab na watan dalilai na amfani da abin da zai kai ka zuwa ga wani sila kenan, wata sila za a cewa kenan wanda za ta kai ka zuwa ga wani muhimmin abu haka don a cimma wannan bukatar ko wani abu wannan ba laifi bane. Hanyoyi daban-daban kowane irin al'amari suke isko da hanyar da Allah ya ajiye wanda za a je a sami ainihin mafita gare shi, kamar yadda na fara bada misali, in kana jin yunwa wanda za ka je ka samu koshi shine ka ci abinci, kana jin kishirwa ka sha ruwa, kana jin bacci ka gaji da yawa ka kwanta ka yi bacci shine ma magani. To irin waɗannan riko da asbab din ba wai laifi bane, ba shi yake nufi ba, ana magana daidai na akan cewa amma mutum ya tabbatar da bai dogara ga wannan asbab din ba, amma dai ga Allah dogara. Duk ɗanar hanyar da aka gare ka kana ganin cewa yana da hanyoyi daban-daban da kaza da kaza, to kar ka dogara da su ba, ya zama wani da Allah ka dogara shine ma'ana din. Haka shine watan mutum ya kasance ya dogara, wannan dogara in baya ainihin kore la ilaha tawakkula li annahu ma'bud bihi, saboda shi ma ai an bada umarni ai riko da asbab din babu dai, lakin sai dai layi wata madu ala tilka asbabi, ba a dogara ga waɗannan asbab din mutum ya ce da su ya dogara, malmaki ya dogara ga Allah. Kamar kana manomi ka je ka cika gonar ka da taki, ka sanya mata dukkanin abin da ka sanya taki ne, an gyara an nome an yi gori, dogara ka dawo maka ce ka dogara da watan takin ka, ai takin da ka sanya da yawa cikin gonar ka shine wanda zai baka kayan gona mai yawa. A ya zama ka dai asbab ne saboda aka ce ayi, to kuma karshe kai kuma ka dogara ga Allah ne shine mai bayarwa din, kuma shine wanda yake yana da ba da kayan gona da ake nema da yawa din. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki balighu amrahu, lalle mai isar da abin da yake nufi ne, shine muradahu mai isar da nufi ne a cikin dukkan abin da ya so. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a bil idafati, ana karanta shi da idafa. Ta menene ma'anar idafa? Shine ai balighu amrihi, nan zaka ce balighun amrahu, amma ana karanta da sai ce balighu amrihi da idafa ne. Masu ya ce ma'anan wannan shine ai qadin amrahu, Allah ne hukunta lamarin shi ne, fi man tawakkala alaihi, yana hukunta lamarin ne ga wanda ya dogara ga Allah din, haka nan ma wa fi man lam yatawakkal alaihi, hatta ma wanda bai dogara ga Allah ba, to abin da dai Allah ya tsara din shi zai iya ka dai kaga shi illa anna man tawakkala alaihi, sai dai shi wanda ya dogara ga Allah shi kan fa yukaffira anhu sayyi'atihi, to Allah yana karkare musu da bashi ya gafarta masa saboda ya dace da Allah din. Kamar ya zama misali wannan ya dogara ga Allah, kai kuma wancan kuma bai dogara ga Allah ba, to sai ya zamo aka samu irin wannan matsala din, wanda wani ya dogara ga Allah wannan bai dogara ga Allah ba, to wanda ya dogara da Allah da wanda bai dogara ba, dukkanin su gaba ɗaya dai Allah madaukakin sarki watan Allah madaukakin sarki watan zai hukunta lamarin shi ne yadda ya tsara, yadda ya su kawai, ba ainihin yadda su mutane in suka so ba. Amma dai iyaka shi wanda ya dogara ga Allah ƙarshe irin abin da Allah zai kara mai da shi shine bayan
Allah ya riga hukunta hukunci ne to shi daidai gwargwado ne saboda ainihin miƙa mai uwa ne zuwa ga Allah da ya dace daga Allah to sai Allah madaukakin sarki ya ainihin kare mai gafarta mai zunubi ne sanadiyar wannan abin da ya faru gare shi din sannan wa ismilahu ajran kuma sai Allah ya bashi lada mai yawa a ta dalilin dogara sai ga Allah din wannan shi yasa kaga ake bukata ko da kar mutum ya dauka cewa a don ya dogara ga Allah kuma Allah ba zai kawo mai wani abu na jarabawa ba haka ba ka ce kai dole tun da ka dogara ga Allah duk abin da kaka so shi zaka samu a rayuwarka duk jin daɗin rayuwarka duk abin da gure ka sai ka cin mashi ba haka abin yake ba zai yi dai ka cimma wani kuma ba za ka cimma wani ba to shine inna Allah baligu amrahu sannan sai Allah madaukakin sarki ce karja alallahu hakika Allah madaukakin sarki ya sanya da kulli shay'in ga kowane irin al'amari kara kha'in wa shiddati kamar yalwa da kuma tsanani ma'ana shine yalwa Allah ya kawo mutum yalwa a rayuwa ta da sauran abubuwan shi da kuma tsanani ma'ana shine jarabawa kala kala to duk dai Allah madaukakin sarki karja alallahu kulli shay'in kadaran ya sanya lokaci ga duk wannan in kana cikin wata yalwa ce to mai yiwa akwai adadin abin da Allah ya ɗiba na lokaci din gare ka wanda daidai wannan lokacin ne kawai za ka samu wannan abin kuma sannan za ka bore mashi kuma ya zama akwai lokacin da Allah ya aje wanda shi kuma daidai wannan lokacin wannan aikin wannan abin da zai kare baki daya haka nan shi ma in jarabawa ce shi ma sai ya zama Allah ya ba mutum wata jarabawa ce to amma kuma ƙarshen dai jarabawa tashi lokaci ne Allah ya sanya mata wanda da an cimma wannan lokacin kuma magana ta kare za ta yanke shi kenan kuma kaga don an sha ganin irin waɗannan abubuwan kaga wani mai kuɗi ne ya tara dukiya mai ɗimbin yawan gaske wanda in dai magana ce shi ta kuɗi to baya tunanin cewa wai akwai wani abu wanda kuɗi ka yi wanda bai iya yi in dai kuɗi ka yi ne to za a ga akwai wani amma sai ga an waye gari an cimma lokacin da kuma shi kenan kuma kuɗin sun ƙare gaba ɗaya wanda kamar irin yadda an ka taɓa irin wannan wani an yi lokaci din ya yi lokaci shi ma yana da kuɗi irin waɗannan ɗin sosai da gaske amma kuma ƙarshe sai har yana mata ne har yana masu abun nan ne yana ce masu shi ai bai da matsala in ma kullum kowace mace za ta iya haihuwa ko duk shekara ya shirya shi ga magana da musu ba matsala bane amma sai ga an ka cin wani lokaci da shi Allah mai jarabawa ce sai ga an haka wani lokacin da kuma gaba ɗaya ba komai duk kuɗin da ya mallaka ne sai ga shi kuma yanzu ya dawo na cewa to shi yanzu duk shegiyar ta ƙara ɗauka ciki har da ɓaci ciki to kaga ya wai nauyi to kaga an saba ganin irin waɗannan abubuwan kaga mutum yana da kuɗi da yalwa amma sai a waye gari kuma abubuwan su ko babu to Allah ne ya riga ya tsara daidai baki wannan lokacin ne Allah ya aje mashi ne in kuma mutumin da adda ainihin yalwa ne wanda a cikin wani yanayi ne kaga ai da yawa za ka ganin mutum yana cikin wani kunci na talauci da wani hali mai nauyin gaske amma wani lokaci guda kawai sai ga kuma Allah buɗe da mahimmin arziki shi kenan ga zama mai kuɗi kuma an sha ganin wannan sai ga mutum da talaka ne talal amma kuma wani lokaci sai ga zama mai kuɗi shi kenan wannan kuma gan shi mai kuɗin ne sosai kuma a waye gari ƙarshe kuma ya dawo ya zama talaka wannan shine Allah ya ce karji Allahu da kulli shay'in qadaran Allah ya sanya lokaci ga dukkan al'amari gaba daya inna watan wadatan ne da yalwa ya same lokaci in kuma na watan kamar kunci ne takura da na jarabawa da ake ciki shi ma Allah ya same lokaci don ba abin da baya da ƙarshe da masa iko na Allah madaukakin sarki amma duk wani abu zaka isko yana da lokacin da Allah ya sa shi da kulli shay'in kowane yana ba ka yi da kulli shay'in min ash-shiddati war raha'i kowane irin al'amari na tsanani da kuma yalwa yana da ajalan lokaci yantahi ilaihi wanda zai kare zuwa gare shi shi zaka ga yanzu duk irin yanayin da muke ta kallo ake ciki na wani hali na wani yanayi to yanzu shi Allah ya riga ya aje lokacin da ƙarshe wannan matsala ta kai ƙarshen ta iyaka shi kadai sani iyaka mu dai sai dai mu ta addu'a mu ce ya kawo da ta kusa kusa iyaka abin da zamu gudu ke amma dai lalle akwai ƙarshen kowane irin al'amari ba abin da bai da ƙarshe ko mina ne wanda Allah madaukakin sarki ya kawo to ya sami lokaci ne wanda zai kare kanshi sannan sai a nan wannan aya za a samu malamai da yawa sun yi magana akan menene ma'anar wa mai taqillahi ja Allahu makharajan dinnan ne wanda akan maganganu malamai kashi daban-daban akan cewa abin da ake nufi da shiya wanda daga ciki akwai Abdullahi bin Abbas da Sha'abi da Dhahaku suka ce ana magana ne amma wannan wa mai taqillahi ja Allahu makharajan su suka ce tana magana ne a cikin abin da shafi saki shine hada fi talaqi khassatan ana magana ne a cikin saki tunda ai ka san aya ta riga ta mana magana akan saki ne to sai sun ce ma'ana ta shine man dallaka wanda da yayi saki na mace kama amarahu Allah kamar irin yadda Allah ya bashi umarni da yadda muka ji kaida saki wanda ya kamata a yi shi na sunna to in mutum yayi wannan ya kullahu makharajin fi raj'ati Allah zai sami mahita wajen dawowa da mace sai cikin sauki ba sai an ci ta kaddawa ba sai dai ta koma ba ta da matsala ba in ka sake irin wanda ya dace na shari'a din a fil iddat cikin iddat ta din kamin ta kare
wa an yakuna haka nan kuma Allah zai kawo mashi mafita ya kasance ka ahadul khuddabi kamar ɗaya daga cikin masu neman ita wannan mata din ba'da al-iddati in kamar sai bayan ta cika idda ne ya dawo yana so ya mai shi ta kuma to yanzu ka gani za a dawo ne a saki sabon daura aure ko to in dai yayi saki irin wancan na doka din ta shari'a wanda shari'a ta dora mashi to Allah zai kawo sauki cikin mafita ko da ya dawo cikin manema din kuma Allah ya daidaita al'amarin ko sai a saki daura aure da shi to aka ce kamar yadda shi Ibn Abbas da Sha'abi da Dhahhaku suka ce to abin da ake nufi kenan sannan al-Imam al-Qurtubi ya ce da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa kamar yadda Imam Thalabi ya ambata cewa ita wannan aya din innaha nazala fi Auf ibn Malik al-Ashja'i wannan aya ta sauka ne ga Auf ibn Malik al-Ashja'i domin an ruwaita daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yace nazala fi Auf ibn Malik al-Ashja'i wato wani sahabi ne ana ce mashi Auf ibn Malik wato mushrikai ne kafirai ma'ana suka kama dan dane matsayin hursuna sun ka tare shi ya ana ce mashi Salim a sunan dan nashi to da aka tare shi ya to shine shi kuma sai ya zo wurin manzo Allah sallama ya kawo kuka ne gare shi na cewa to ga halin da ake ciki dane ne wanda amma kuma ga an samu wasu daga cikin mushrikai sun kama wannan da sun tafi da shi ya to kuma gashi suna cikin mawuyacin hali mahaifiyata tana cikin matukar damuwa ba ya kalma ba za ka manzo Allah sallama to menene abinda an mafita ga wannan al'amari to da yazo yana neman shawara ko mafita ga manzo Allah sallama to shine sai abinda manzo Allah ya ce mashi to abinda za a yi ittaqillah ka sa tsoron Allah a cikin zuciyarka wasbir kuma ka sa juriya da hakuri sannan wa amurka bayan wannan kuma ina baka umarni wa iyaha da ita matar taka abinda za a yi shine an tastakthira min qawli la hawla wala quwwata illa billahi ku je ku yi ta yawan wadin la hawla ma'ana kamar wurin da ya ba su ginin la hawla wala quwwata illa billahi su ta yi da shi uban da ita uwa su ci gaba da yi ne don haka insha Allah Allah zai kawo ta game da abu amma dai mataki na farko shine tsoron Allah mai taƙilla ko to shine ai ce to ka sa wannan tsoron Allah zuciya sannan a ci gaba da wadin la hawla wala quwwata illa billahi to sai ya dawo gida ya sa mata ta ya faɗa mata ce ai manzo Allah sallama ga umarnin da ya bayar da ni da ke mu ci gaba da faɗin la hawla wala quwwata illa billahi to sai ta ce to ni'ma ma amara nabihi to ma dalla da abinda manzo Allah ba mu umarni shi ya sai sun ka ci gaba da suna ci gaba da wannan niyya suna kama wannan wurji na la hawla wala quwwata illa billahi din nan to da Allah ya tashi kawo ku abun mahita din tunda dai abokan gaba ne ba wanda babu shiri tsakani yanzu gaba ce ake ta gaske tsakanin sarsuwa suna da kama wannan ai kaga sai da abin da Allah ya kawo yana iya rasa rayuwa ta ko na iya kasancewa wannan shi yasa sai da Allah ta shi kawo mai mahita din kamar yadda aka sha ganin sai Allah ya kawo mahita ga irin wannan din sai kawai su waɗannan su kama shi din sun ka shigar ta da wasu harkoki nasu kuma hankalin su ya ɗauku an kamanci kam aka amince da shi ya to shi da ya tashi dawowa ba ma dawowa ya shi kaɗai ta so ya tsirke ta wata ba a'a sai da ya taro tumakin su da yawa ya kuro cikin su ba an ce waɗannan tumakin za su kai kusan 4,000 sannan da kuma raƙuma guda 5 cikin su guda 50 kai afuwa ya koro da ya wuce cikin su gaba ɗaya nasu su ka kuma shi kamar su kama shi to da lokacin da ya zo sai ya zo madinar suwa to sai gashi da wanda abin da aka nema mahita aka so dai Allah ya bashi ya dawo gida to yau sai gashi ya dawo gida har da ganima kuma to ka gani to shine sai baban nashi sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi to wai yanzu ga abin da yake faruwa ga yaron nan ya dawo kuma gashi ya zo da dabbobi ma da yawa gasu shin ay hilluli an akula mimma atabihi ibni to yanzu ya halatta abinda wannan dan nan ya zo da shiya in ci gaba da amfani da shiya ya halatta shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kware da gaske saboda ai gani ba ce aka samu ko shi to shine sai Allah saukar da ita wannan aya din kuma ya taqillaha yaj'al lahu makharajan din to kaga nan ne mi abin kaga ya ji tsoron Allah din kuma Allah ya kawo shi take to shi yasa da yawa an ka dogara ga Allah to duk abin da ba a tunani in Allah tashi sai ya kawo shi tunda ka gani da yawa ka gani dai an sha ganin ayoyi munan ma to an sha ganin wannan din inda ana ganin matsala mai girma ta faru amma sai Allah tashi kawai sai ya kawo shi ta shi kenan to shi ne duk wanda ya ji tsoron Allah Allah zai kawo fita a cikin dukkan abin da yake ciki ne na watan kunci da takura din da damuwa to shi ne sai ubangiji madaukin sarki to shi ne na aka ce shi ne dalilin ita sauka wannan aya din akan shi wannan bawan Allah din daga cikin sahabbai kenan radiyallahu anhu to sannan sai Allah madaukin sarki har yanzu dai daga cikin abin da malamai suke magana akai na ita wannan din har yanzu Ibn Abbas din shi ma dai radiyallahu anhu ya faɗa yake cewa abin da ake nufi wa mai taqillaha duk wanda ya ji tsoron Allah ya ji Allahu makharajan Allah zai samu shi mafita ce abin da alfasar amma ma'ana wannan shine ma'ana yunjihi Allah zai tsirar da shi ne
min kulli karbin daga cikin dukkan wani bakin ciki fi duniya a duniya wal akhirati da ma bakin ciki na lahira gaba ɗaya duk Allah zai tsirtar da shi ya duk wanda ya san tsoron Allah a cikin lamarin shi in ji Ibn Abbas radiyallahu anhu yace wannan shi ake nufi da shi ya sannan bayan wannan kuma wasu malamai suka ce al-makharij abinda ake nufi da wannan mafita da shine an yuqanni a wallahu bima razaqahu in ka san tsoron Allah to Allah zai ba mutum wadatar zuci cikin abin da Allah ya bashi bakin abin da Allah ya hore mutum to sai mutum ya shi kina kan daga cikin natsuwa sai ya taji ne shi wani irin mawadaci saboda bakin abin da Allah ya bashi bai kallon cewa to ai yanzu wanda yana can ya hini yana da abu kaza da kaza da kaza wanda riba ne da su ba sai ya zama shi ya dogara ga Allah ya yarda da cewa wannan abun bakin abin da Allah ya bashi da shi ne ya wadatar shi wannan ne ya wasu kace shi aka nufi da wannan mafita da Allah zai bashi ma'ana wadatar zuci Allah zai bashi to kuma kaga rashin wadatar zuci ita take kawo da matsaloli ga mutum sai ka isko rashin hankuri da juriya din sai ya ba mutum matsala kana da dukiya amma kila sai ka zama cikin tun da misali yanzu kana da wadata amma kullum baka da aiki sai bara har a kai ma mutane ma kila su gane ka kaga daga nan ma da an gane kamar sai a ta koyewa da ana neman ka aka haɗu da kai saboda an san da ka to yanzu bara za ka yi to kaga wannan ne amma in mutum ya dogara zai dai gwargwado abin da Allah ya bashi ya tsaya gare shi kenan in kuma Allah ya kawo wani abu wanda baka sani shi to bismillah alhamdulillah shi kenan gudu wannan shine aka ce yana daga cikin ma'anar wannan din sannan har yanzu akwai watan wannan cewa Allah zai wadatar shi da wadatar ci haka Ali ibn Abi Salih ya fassara da shi ya kalbi shi mai ce mai taqillaha abinda ake nufi shine duk wanda ya ji tsoron Allah bis sabr da yana hakuri inda musibati wurin wata musiba ta same shi to ya ja'al lahu makharajan Allah zai sa mashi mafita minan nari daga wuta ma'ana ba zai shiga wuta ba il jannati zai ta zuwa aljanna Allah zai mashi aljanna duk wanda ya san tsoron Allah musiba ce Allah ya jarraba mutum da ita amma sai mutum ya sa hakuri da juriya da miƙa lamarin ga Allah da yadda da cewa Allah ne ya kama shi wannan jarrabawa ne to ba wai nan duniya dai sakamakon zai kare ba a'a in aka ce ma lahira zai samu aljanna zai samu matsira daga wuta saboda darajar wannan abin da ya faru wanda dama an sani shi yasa zaka ta gani ko da wani ne mutum shiga yana ta roƙon Allah akan bukata ta da yawa zaka ta ganin cewa kai ka zo ka ta roƙon Allah ga wani al'amari naka amma kamar bukata ta ka bata biya ba kila ka shiga wani yanayi ne ka ta roƙon Allah ka bani mafita kai kaza amma kuma ƙarshe ba a samu ba to ga ka'ida wato dama ɗaya ne daga cikin abubuwa Allah zai maka ko dai dama in kan roƙi Allah akan wannan bukata taka Allah zai baka shi wannan abu wanda kaga so da take na ɗaya kenan in kuma Allah ya ga shi wannan abin da abu bukata taka kai gare ka ba shi ne ya zama alheri ba to sai Allah ya zaba maka abin da ya zama alheri in yana so ka da alheri amma malamakin wannan bukata da kan roƙa sai dai kuma ya ke baka ita sai ya baka wani abu wanda ba shi kan roƙa ba in kuma bai baka wani abu wanda kan roƙa ko bai baka bukata taka ba to akwai bincika mai yiwuwa akwai wani lahi tsakaninka da ubangiji mai girma wanda ka cancanci a saka wuta to amma sai Allah ya kyale ka sanadiyar wannan addu'a da kake ta yi roƙon Allah kamar kaza to sai Allah ya gafarta maka wancan lahin naka malmakin wannan abin da ka bata da amma ba ka gane sai ta lahira sai ka ta lahira Allah zai sanar amma bayani cewa to ka san da ka taɓa roƙon bukata kaza da kaza wurin Allah ka ta addu'a ka tana ci kila ma ka ta sa hada addu'a da sai maka kuma ƙarshe baka samu ba to shine sai Allah ce to lahi kaza a gare ka je wanda wuta dole ka ne saka to shi da sai an ka yaji ma aka gafarta maka wannan laifin naka saboda wannan bukata ta fita wannan addu'a ne to kaga da shi musulmi a shi duk sanda zai yi addu'a ya roki Allah kan bukata ta babu faruwa ciki to kaga da ne juriya da hakuri da yadda da Allah yayi da sallama kaga shi zai sa ko da ka roki Allah abin kaga baka sa ba ka yarda kai juriya ke to shine Allah zai mutu aljanna asbul basri yace abinda amma kharija din shine mai mana Allahu anhu duk wanda ya san tsoron Allah to Allah zai samu shi mafita ga duk wani abu wanda Allah ya hana to shi ko zai nisanci shi ba zai shi ba sannan Abul Aliya ya ce makarijar din nan Allah zai bashi mafita da kullu shiddatin da dukkan wani tsanani ko wani iri da ko na duniya da ko na daidai inda aka san tsoron Allah za a same shi Rabi'u ibn Anas Rabi'u ya faɗa Rabi'u bin Husaymin ya ce abinda ake nufi shine ja'alahu makarijan min kulli shay'in Allah zai samu mutum mafita ne daga kowane irin al'amari wanda za ka alan nasu ya kunci ga mutane jama'a sun shiga cikin kunci ga yanar birjin da yawa amma kai kuma in akwai tsoron Allah gare ka sai ya kafa ka sauki cikin al'amari kai ba za ka shiga cikin wani tsananin da ake kallo din ba akwai al-Husayn bin al-Fadl shi kuma yace wai taqillaha abinda ake nufi duk wanda ji tsoron Allah fi ada'il fara'idi a cikin bayar da abubuwa na farilla da Allah ya farlanta to ya ja'allahu Allah zai sanya gare shi makarijan mafita min al-uqubati daga dukkan wata azaba da wata uquba to Allah zai kama shi mafita gare ta sannan Sahal bin Abdullahi a Tustari shi ma abin da yace shine kuma ya taqilla da wanda ya tsoron Allah fitti ba'i sunnati
a cikin bin hanyar manzo Allah sallama cikin duk abin da manzo Allah ya bada umarni ya bi shi to lalle ya ja'alahu makharajan min uqubati ahli bid'ah to shi ko Allah zai sami fita ga dukkan waɗanda ba su kaunar kaji su ji kana bibiyar abin da manzo Allah ya faɗa na bid'a to su kuma duk wani abu da za su shirya maka makin shi to Allah zai tsare ka daga gare shi sannan wanda zai kuma jannata kuma Allah zai bashi aljanna min haisu la yahtasib ta yadda bai tsammani Umar ibn Uthman as-Sadafi yace kuma yace Allah duk wanda ya ji tsoron Allah fa ya kifa inda hududihi ya tsaya wurin umarnin da Allah ya bashi wa yajtanibu ma'asiyahu kuma ya nisanci saban Allah to yukhrijuhu Allah zai fitar da shi ya min al-harami ila al-halal Allah zai fitar da shi daga haramu ya koma ga halal ma'ana shine wanda ya san tsoron Allah to in yana cikin wani abubuwa na ba daidai ba ko na amfani da na haramun to Allah zai hore mashi na halin shi shi kina sai kuma ba magana haramun da ciki sannan a wani diki kuma Allah zai fitar da shi daga kunci ila sa'ati zuwa ga samun yarwa wa minan nar kuma Allah zai tsiratar da shi daga wuta ila aljannati ya mai da shi zuwa ga aljanna Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu shi ma ce wa man yafar min hawlihi abinda ake nufi da wanda ya tsoro Allah din shine wanda wata ya kubuta kai baka dogara ga ka ba dubara ka dogara gare ta ba a'a abinda annan wata shine ka tafi ne akan wata ka yadda da Allah shine akan wannan la hawla wala quwwata illa billah babu wani karfi ko dubara kawai Allah shine mai komai ne to duk wanda ya kubuta daga barin wannan wata dubara ta shi kubuci da karfi ne bin ruju'i ila Allah ta hanyar koma zuwa ga Allah to wannan mutum ne ya Allahu makharajan Allah zai sa mashi mafita mimma kallafahu bil ma'unati lahu daga duk abin da Allah ya dora maka na dole sai kai shi to kai ko Allah zai kawo maka mafita cikin sauki sai abin ka ji shi kana ne ba wahala in dai ka san tsoro Allah cikin lamarin naka sannan ibnu mas'ud ya da masruku suka ce ita dai wannan aya kai ta ga komi da komi mafita in ta duniya ce in ta lahira ce in ba ta bi duk abin da aka wada ma da ba wadi ba to in dai kai tsoro Allah duka samu wannan mafiya to shi yasa Abu Zarrin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamu ayatan yace ni na san wata aya a cikin alqur'ani wanda law akhadha biha an-nasu inda mutane za su riko da wannan ayat laka fathum da wannan ayat ta ishi su gaba ɗaya ina abinda ba shi ta ishi su riga da wando wace aya ce sai ce ce mai taqillahi jallahu kharajan wa yarzuqu min hadhihi al in za a sa tsoron Allah nan na gaskiya a cikin zuciya tsakani da Allah ne to shikenan da duk abin da za a samu duk abin da ake nema in ma na duniya ne in na lahira ne to duk Allah kawo shi zai shi za ka ta gani da ya bayan Allah da suke da wannan din Allah ya ba su wannan baiwa din sai ka isko duk abubuwan da baka tunani sai abai faru sai a gane su ga suna ta harkokin su baka tunanin ko baka san ya abin Allah zai ko shi ne ka abin shi to kuma shi Allah kowa yana haka ne ba sai wani da wani da ba kawai dai Allah yana kallo kuma karfin zuciyar ta ka ne kyawun nata da kuma tsanin dogara ga Allah ne akai to shine yace da haka manzo Allah ya ce duk wanda aya duk wanda ya riko da ta ishe shi dogara ga Allah kenan ba wannan hadisi maza sai ce kashe mazala manzo Allah bai gushe bai yukari ruhaya ta maimaita ga aya din wai ido hayar ta maimaita ta wannan hadisi haka ibn majah ya rubuce shi da darimi a sunan din shi da abu nu'aym al-ahliyatul awliya da imam al-alabi a tafsirin shi da imam al-qurtubi da baydawi duka su amince shi ibn abbas ya ce manzo Allah sallama ya karanta wannan ayata wa mai ila Allah makharajan dunya sai ya ce makharajan Allah zai samu shi mafita min shubuhatid dunya daga duk wani abu na rikitarwa na duniya wanda zai ja mutum ya kai shi ga halaka to Allah zai kiyaye mutum in mutum tsoron Allah sannan wa min gamaratul mauti Allah zai kiyaye mutum daga tsananin magagin mutuwa na mutum zai sha wahala sosai wurin mutuwa in dai aka sa takawa tsoron Allah cikin zuciya to ba za a samu wannan matsala ba sannan wa min shara'i yawmil qiyamati da tsanancin ranar alkiyama shi ba duk wahala zaka ji ana cewa za a shiga yanayi na kunci da kaza da kaza to in mutum ya san tsoron Allah duk ba zai samu wannan din ba wannan haka Imam Al-Alabi ya rubuce shi a tafsirin shi Imam Al-Qurtubi kuma ya ambace shi ma da Imam An-Nasafi da Imam Al-Alusi a nashi tafsirin shi ma da Imam Suyuti shi ma a nashi tafsirin na Ad-Durrul Mansur kuma ya ce Abu Ala ya fitar da wannan hadisin da Abu Nu'aym da Dailami to akwai Ibn Kasir kuma shi ma kawo mai kama da wannan hadisi to anan kaga ashe mun kallo da taqwadin nan da ake magana din nan ne to ya ka same shi da duniya da lahira ma an samu zarba da yake akwai ruwaya hayar ta Imran bin Husayn shi ma wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manin qada ila Allah duk wanda ya yanki ya koma zuwa ga Allah kafa wallahu to shi ko na mutuna Allah zai isan mashi ma kullum maqulatin dukkan wata dawainiya cewa da kullum to shi ko Allah zai dauki mashi nan in dai mutum ya tsaya dogara ga Allah ya yanki lamarin shi ba ana duk misali a dole sai ga kuwa masallaci ka zana ga shi aka magana ba ai abin duka zuciya yake ba magana ce ta ka tona da hili kana duk a zuci ne abin in zaka zo kullum baka dake su za masallaci amma sai ya zama cikin zuciyar babu wannan ainihin abin ai kaga ba ai ba wannan takwa din ba ai komi ba
a abin da ake kallo duk inda kake a zuciyar taka da kai ka sani ba za ka yadda kai wani abu wanda yake da sabon Allah ba cikin zuciyar da za ka yi ba ko da za ka shiga cikin su gurɓataccen mutane ne kai ba za ka yadda ka aikata a wani abu wanda bai kamata ba ko da so da idan su wannan ne ya shi ne ce in mutum haka zai samu watan wannan ɗauki da wani ta ubangiji sannan wanda zaka gobe na su la ya kasabu duk inda bai tsammani kuma Allah zai kawo mashi arziki ne sannan ya ce manin kada a ilan duniya duk wanda yake shi kuma kuma zuwa ga duniya tsurar ta tsakarar ta ita kai dai sama gaba to wa kana wallahu ilaiha sai Allah ya dogara da shi can gare ta da shi gidan kullum ga ana ta ma ba ta kare ba ko shi a ta bugi gashi nan tun ita dai sama gaba tsurar ta sai a bashi da ita da shi gidan to kaga insha Allah ya bar sai to wannan haka Imam al-Baihaqi ya rubuce shi a Shu'abul Iman nashi da Imam al-Tabarani a Mujammal Sagir nashi sannan Imam al-Qurtubi da Mawardi duka sun kawo shi a tafsirin su shi ma da Ibn Kathir da Suyuti da Hayyan shi ma dai a cikin Raddul Mansur din ayyaci Ibn Abi Hatim ya rubuce shi da Tabarani da Khatib al-Baghdadi akwai Imam az-Zajjaj yace abin da ake nufi da tsoron Allah sai ce ma'ana shine izattaqa idan mutum ji tsoron Allah wa athara al-halala ya zabi cin halal wata sabbura ya zaɓe yana haƙuri ala ahalihi bisa ga iyalin shi duk abubuwa bayan suna yi da dabaje da kaza ya ci gaba da juriya da haƙuri a kai to duk wanda ya irin wannan din shi ko fata Allahu alaihi Allah zai buɗe gare shi na abubuwa na alkhairi daban-daban Allah zai buɗe mashi in kana zafi katin iya kasance yana cikin takura da kunci kuma wanda zaka zai arzuta shi min haisu la tasim inda bai tsammani ba saboda wannan albarka wannan juriya da wannan haƙuri din da yake yi kuma ya zaɓe ya tai Allah sai dai ya bashi halal bai yadda ya tai kwaso haram ya zo ita ba ibn abbas da yanzu yace manzo Allah sallama ya ce man akthara istighfar duk wanda ya yawaita yin istighfar to ya sani ja'ala Allahu lahu Allah zai sanya gare shi min kulli hammin farjan dukkan wata damuwa Allah zai kawo shi mafita gare ta wa min kulli dhiqin makharajan dukkan wani kunci da yake ciki da kuma Allah zai kawo shi mafita wanda zaka homin haisu la yahtasib kuma Allah zai arzuta shi inda bai tsammani ba bai zato ba ai an kalli zinci yawan yin istighfar ai kaga mutum yadda zinci yawan istighfar kaga kenan ya yarda da duk abin da ya samu gare shi lahire ne kenan shi ya aikata abinda ba daidai ba Allah ya jarraba shi da wani abin ya yarda to shi ko da ma abin da Allah ya kaso ka sallama gare shi ko shi wannan haka ibn Abu Dawud ya rubuce shi da Ibn Majah da Dabalani a Mujammal Kabir da Hakim a Mustadrak nashi da Abu Nu'aym a Hilatul Awliya da Baihaqi a Sunan al-Kubra da kuma Shu'abul Iman to anan shi yasa da karshe dai a dunkule al-Imam Ahmad Sawi sai ya ce kai wa hadhihi al-ayatu ita dai wanga aya kai yace tusta'malu li jam'i kalbi dunya wal akhirati zaka iya amfani da wannan aya din wajen yin aiki da ita a cikin tunkuɗe dukkan wani bakin ciki ko ta musiba ta duniya da ta lahira gaba ɗaya cuta ta game su baki ɗaya a dunkule kenan to anan kaga menene nan da ya kaga shi inda mutum zai zo ya samu wannan ya tsaye ne akan hasbunallahu wa ni'mal wakeel din ai shine da mama ai dukkan wacce shine mutunci kuma ya taƙilla ga Allah wanda kaga tsoron Allah ne kuma ka yarda da Allah ya ishe ka to in mutum ya tsaya akan wannan din to duk abin da yake ciki ne kuma menene Allah zai wasu fita kai shi yasa kaga Maulana Shabahin Yas radiyallahu anhu yace to ai da ba ita takwa din da aka magana ce a takwa din ne yace ita ce mai fita kullul madalib duk wani abu wanda aka nema aka bida yace da an samu da mutum ya samu wannan takwa duk samu ne gaba dai kuma shi sai ya amfani da alqur'ani gaba da duk wajen ba da hujjoji a cikin alqur'ani yace na farko idan arziki kaka nema da kuma son ka hita daga cikin duk wani kunci da tsanani da kake ciki ne to kawai sa tsoron Allah cikin zuciyarka da kyau na gaskiya yace saboda abinda Allah ya faɗa alqur'ani ayo mai taqillaha yaj'al lahu makhrajan wa ka'ajina wa rizqu min as-salati to Allah ne faɗa ka nan na biyu yace kuma idan kana son ka samu sauki cikin al'amuranka Allah ya kawo maka sauki al'amuranka cikin bayana cikin natsuwa ba tare da wata matsala ba sa tsoron Allah tsakaninka da Allah cikin zuciyarka yace abinda alqur'ani Allah ya faɗa mai taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra don da tsoron Allah Allah zai samu shi sauki a cikin lamarin shi yace ashe takawa din nan ne irin ce ka samu mafita na uku kuma yace in kana da tsoron Allah cikin zuciyarka duk wani makirci da sharri da kulle-kulle da makiyanka shi ma ba su da gumi da kai in dai akwai wannan tsaba cikin zuciyarka shi ma ce abinda alqur'ani ne faɗa haka wa in tasbihu wa tattaqu sai ce la yadurrukum kaydun tayya in dai kai yi hakuri da juriya kuma ka ji tsoron Allah ka san tsoron Allah zuciyarka to makircin wanda da makiyanci kowane iri ne ba da shagonka ba za su iya kumi da kai ba inna Allah ma ya'malu muhirun Allah yana so ya san duk abin da suke saboda shi da maka magana ba ka kana can zaune ka ba azumi ma ka kullu amma yanzu da wadanda suke da makuta sai ka isko shi wancan makiyan naka ko makiyan naka suna da mummunan manufa akan ka komai za su yi akan ka kuma kai ma kana da irin ta gare su kaga an samu matsala kai ba a samu ta kwafi gari ka kenan da kai da su an zama ɗaya kenan kamata ya su can suna da wannan mummunan manufa akan ka kai kuma kana da takawa da tsoron Allah ba shi a gaban ka ba kai abinda mai ma'ana mun ciko shi a gaban gurin
saboda tsoron Allah ka kai ba shi aka baka ba ka iya cewa zai musu kaza cutarwa to in kana da wannan to shi ko Allah zai tsare ka daga duk wani sharri da duk wani makici duk wani kullum da za su maka kai ko ba za su iya goyi karshe da sai dai su yi abun da ba shi ka cewa kai kuma mashiya sai dai al'amari kuma ka su duk sharri za a kulla mu to wagana ita ce ta wanda mu yanzu sai da zama sai ya ce bi ma sai na yi kaza to da an yi wannan ai matsala ta gama shi gari amma abinda annan ba su ko ma wane ne kuma ko su wane ne ko me haka ne isa su da matsayin su a yi su a gani kai dai sai ga Allah ko to kana so da ka ga Allah shi zai yi to shi yasa ya ce haka cewa ce in ka samu haka to za ka samu zaman lafiya makiyanka ba abin za su yi da kai inda kana da tsoron Allah cikin zuciyarka na hudu ya ce in kana so kuma Allah ya baka ilimi mai yawa shi ma san tsoron Allah cikin zuciyarka domin ya ce abin da alƙur'ani ya faɗa wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim ya ce ku ji tsoron Allah Allah zai sanar da ku ilimi to kaga shi ma in kana so ka samu ilimi mai yawa ba ila in kuna dalibai abokan karatu tare kana ganin wanda yake kokari shikenan sai ka kushi ka tashi zahin kada a gano wa da yake ba ka zo ka ta abuwa don dai abuwa da wanda bai kamata ba ciki to ba shine ba kai sa tsoron Allah ta ba to Allah zai baka ilimin da ma zai nuna shi nisa sannan ya ce na biyar idan kana son ka samu soyayya ta Allah Allah ya so ka ya zama Allah yana son ka ya ce ka san tsoron Allah shi ba ya ce shi ma ƙwararren ne Allah ya faɗa ala inna auliya Allahi sai ce lafi bana rai wala mu yi hazaruna sai ce Allah zina amanu wa kanu ya taɓuna kaga taɓa kenan ashe aka sami ta ce za a samu soyayya Allah za ka zama wali Allah mutum jiki ka samu wata tsoron Allah ne na shidda ya ce in kana son ka samu har yanzu wata kyakkyawan ƙarshe ya ce to ka sa tsoron Allah cikin zuciyarka in ka sa tsoron Allah ga rayuwarka to za ka samu kyakkyawan ƙarshe ba za ka yi mummunan ƙarshe ba saboda alƙur'ani Allah ce wala aqibatu lil muttaqina kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga waɗanda an mahu tsoron Allah na bakwai ya ce in kana son ka samu soyayya ta Allah to lalle ka tabbatar da can kaga waliyin ta ka Allah ka zama waliyin Allah ke na wancan nan kuma soyayya Allah ya so ka shi kuma to shi ma dai sa tsoron Allah ya ce alƙur'ani abinda Allah ya faɗa bala man aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqina yace duk wanda cika alƙawari kuma ya ji tsoron Allah to Allah yana so maka tsoron Allah ashe in kana so Allah ya soka shi ma sai ka san tsoron Allah in ya soka kuma kana ta kasu idan Allah ya soka to ai ba magana wani abu kuma mu ne same ka ba wani abu kuma Allah ya bari wani ya cutar da kai ya sannan yace har yanzu abu na takwas in kana neman ka samu kukuta daga wuta a lafiya kar mutum ya shiga wuta kuma ya ce tsallaka sirati mutum ya tsallaka sirati cikin sauki ba wahala to shi wacce to ka san tsoron Allah shi ma domin abinda alqur'ani Allah ya faɗa wa in minkum yace illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya sai ce amma thumma nunjil ladzina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya Allah ce kowa sai ya bi ta kan sirati kuma sirati nan kaga shi ne wuta a wurin kuma Allah ce kowa sai ya bi wurin amma Allah ce za mu tsiratar da masu tsoron Allah gare shi ashe kenan kana mutum yana so ya tsallake sirati cikin sauki ba wahala shi ma to ya san tsoron Allah ce sannan na tara ya ce in kana so ka samu aljanna don gurguma a shi duka a huta shi ma dai ce mutum ya san tsoron Allah domin alkurani abinda Allah ya faɗa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu sai ce uiddat lil muttaqina wato ku yi goga zuwa ga neman gafarar Allah da kuma samun aljannar Allah aljanna na wanda fadinta fadi ta kai fadin samai da kasai a game su gaba ɗaya kuma sai ce uiddat lil muttaqina amma ba tsoron Allah aka tare da mai ta ashe kana so samu aljanna to shi ma kai mutum ya san tsoron Allah to dai a takaice dai a donkore duk in muka duba dai a takaice ita wannan takwa da ake magana in dai mutum ya samu tsoron Allah mai kyau na gaske tsakanin shi da Allah to duk wata damuwa tashi da duk wata matsala tashi da duk wani sai da wani ne gaba ɗaya kaf Allah zai tsare shi da shi in ka ga wani abu ya faru gare ka to sai dai abu daga Allah shi Allah ka ga wanda akwai abin da Allah ya kai da shi kaddara shi to wannan kan ba maka wasu ya faru amma dai in dai zaka samu tsoron Allah kai ka tsaya aka ga ba ka da niyyar cutar da kowa ba ka da niyyar yamma kowa ma kirci ba ka da niyyar zalunta kowa to duk wani abu da za a shirya maka duk wani wanda ya baki Allah zai baka shi mana fatan Allah ban mafita kuma ya kare mu daga dukkan sharri baki daya ya kara mana takawa da bijahir rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sannan sai ayoyin da aka karanta mana su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi watan a hukunce sha'ani na mata yace wallahi islamin al-mahidi to yanzu ana magana idda ne to yanzu kuma za a yi mana magana shin to matan da an saki mace amma kuma sai dai tana daga cikin wanda ba ta jinin al'ada kamar kila ta yi shekarun da jini yanzu ya dauke mata ba ta yi ko kuma watan ba ainihin jini ya dauke mata ba a karama ce wadda yana ce ba ta ma fara jini ba gaba ɗaya ba to shine za a yi mana bayani Allah ce wallahi isna
waɗannan matan da suka yanki kamna min al-mahid daga yin jinin haida saboda tsufa ko karamcin su min nisa'ikum daga matanku in irtabtum idan kun kai kokanto a cikin idda su to sai Allah ya ce fa'iddatuhunna abinda idda su in za su yi dan aka sake su thalathatu ashhurin wata uku za su tunda su ba su da wata za su amfani watanni za su amfani su ba sai ce wallahi ila mai haidna waɗanda su kuma gaba ɗaya ba su yin jinin hailan ne su ma hukunci haka nan za a yi kamar misali wannan ya faɗa ce a wallahi ya islami na mahidi kamar wadda ta tsufa kenan nan kuma wallahi lam yahidna waɗanda ba su yin jina haila ɗin saboda wata karamcin shekaru misali haka to su wani hukunci su guda da wata uku ne sai ce to bayan wannan wakulatul ahmali su kuma waɗanda an masu ciki ba ga nasu kuma wato ma'ana macen da take jini na al'ada nata idda in za ta yi ta nata daban in kuma wadda ita kuma tana da ciki ne ta idda ita kuma daban ce sai ce wulatul ahmali mata wanda amma abuta ciki su kuma ajaluhunna abinda a idda su in za su yi an yada ana hamlahunna shine su haihu cikin nasu da mace ta yi magana ta kare ko da aka sake ta ne ku ta haihu shi kenan ta cika idda ita sunan ta kenan ko mutuwa ne mijin nata yayi kuma fa in ta haihu ko ran nan idan da mutum ta haihu shi kenan ita ba magana wata hudu da kwana goma ba an wuce wannan shi kenan in tura nan za a ɗaura masa aure duk an yarda shi na ta ɗaura masa aure to shine ya ce ajalun an yi an hana hunna abinda a idda su shine su haye cikin nasu din wa mai yattaqi Allah duk wanda ji tsoron Allah ya ja'al lahu min amrihi yusra Allah zai sanya sauki a cikin lamarin shi to sai Allah ya ce zalika wannan ne amrul lahi to umarni ne na Allah hukunci ne na Allah anzalahu ilaykum ya saukar da shi zuwa gare ku ku sani wa mai yattaqi Allah duk wanda ji tsoron Allah ya kiyaye waɗannan dokokin da Allah ya saukar yukaffir anhu sayyi'ati lalle Allah zai karkare mashi zunuban shi muna ayyuka ne wa yu'zim lahu ajra kuma Allah zai girmama lada gare shi ma'ana zai bashi lada mai yawa to sannan kaga anan Allah ya damar cewa wallahi bi hamzatin wa ya'in da alhamza da ya wallahi sannan wa bila ya'in kuma ana karanta ba da wannan ya wata bai jama'a ana aiki ta fil mawdi aini cikin wani guda biyu tun da guda biyu gashi nan da na farko ce wallahi ya islami da mai ko sannan can ma zai ambaci zai sake ambatun la'i da shi macen inda ya zama haɗin shi ma da dai kaga to anan shine ci tuwaran guda biyu dukkan su zaka isa yi wannan hamza din zaka yi wace ita shine islamin al-mahid wanda sun kai kwana daga jinin haida bi ma'anar haid shine haida wanda anan to sai imam Ahmad Sawi ya magana akan to wai ta yau shi ne mace za ta yi kauna daga cewa yanzu ita ta gama jinin al'ada ba ta ƙara jinin al'ada sai ce wa awwalu sinnil ya'si farkon shekaru na yanki kauna daga jinin haida wanda mace lalle ba ta ƙara yi ne shine ci 60 da sarki shekara 60 in ta shekara 60 to yanzu shine abu na farko daga nan lalle zai iya yiwuwa jinin ta ya dauke ba ta ƙara ganin jinin Allah shi ke na gaba sai ce amma wa bai da 50 wa 60 amma abin da tsakanin shekara 50 zuwa 60 shi kuma sai mace ta ga watan wani jini ya zo mata ko kuma abu ya dan rikitar da ita haka to sai ce to yusalun nisa'u na wannan za a tambaye mata ne a jiya to ga ta shekara 50 zuwa sama amma kuma ga shi tana jini to wanne iri ne to su za su iya ganewa za su iya fita saboda watan yanayin jini za su iya ma amfani shi sai ce to bayan jazamna in sun ka yanke hukunci kai tsaye bi annahu haidun matsayin haida ne cewa lalle yana faruwa kanan din au shakaka da ko kuma sun kai kokanto to fa haidun shi ke ya tabbata matsayin haida ne sai ce amma wa illa in kuma ba su yanke wannan hukunci ba to fa laysa bi haidin wannan ba matsayin jinin haida bane sai ce to amma wa ma qabla 50 shi kuma duk abin da ya faru kamin shekara 50 da bakin shekara 50 abin da ya kasa ma'ana to haidun kada ya ce kai tsaye magana guda in mace ta ga jini wani lokacin jina al'ada ne da ita da bakin shekara 50 abin da ya kasa ke Abu Usmana Umar bin Salim ya ce wannan ayat lokacin ta sauka wato shine idda ta mata da wanda aka sauka cikin suratul baqara akan macen da aka saki cewa an ka sake ta ga iddata wadda ita ma mijinta ya rasu ga iddata to akwai Ubay ibn Ka'ab sai ya zo ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nasan ya ce mutane waya kululu suna cewa to amma gashi an faɗi sunan an faɗi hukunci na macen da an ka saki na yadda za ta yi idda da wadda mijinta ya rasu an faɗi za ta yi wata hudu da kwana 10 ne shin to sai ce jama'a suna faɗin cewa to karba kemin sai mallami kar fihi na shay'un to akwai sauran mata da ba a faɗi komai na su hukunci ba asigar wanda kanana ba su fara jina al'ada ne ba waza wato alhamdu da kuma wadannan masu ciki to shi yasa sai Allah ya saka daga ayat aka ce to masu cikin da wanda ba ta jinin gaba ɗaya to ga yadda za su hukunci aka ce shi a dalilin saukar da ita wannan aya shi na Allah to haka ibnu jarir ya rubuta da ibnu abi hatim haka imamu qurtubi shi ma ya kawo shi
Muqatil yace lokacin da aka ambaci wannan wal mutallaqatu can ayan nan da Allah ya rasu bakala wal mutallaqatu yatalabbasna bi anfusihinna thalathata qurun wanda aka saki mata za su yi idda ne da wata uku da Allah ya faɗi haka to shine watan da tsarki uku kenan a malikiya su suke cewa da tsarki mana to shine sai ce Khallad bin Nu'man sai ya zo ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma iddatul lati lam tahid to ita wanda ba ta jina al'ada to me ya idda sai ta wa iddatul lati in qada haidu hada al-idda wanda ita kuma tana jina amma yanzu tun mata bari wa iddatul habla da kuma idda mai ciki ita ma to me an nasu to shine sai Allah saka wannan aya din wallahi islamin al-mahid min nisa'ikum din har zuwa ƙarshen aya ne to shi yasa aka ce Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu an tambaye shi ne watan ya tambaya ne dangane da idda mace da ta tsufa to shine sai aka saka wannan aya aka ce Mu'adh bin Jabal shine wanda tambaya to shine dai Allah ce min nisa'ikum waɗannan matan naku din wallahi izmin min al-mahid wani sun kai wani daga haila min nisa'ikum daga matan ku in tabtum in kun kai kokanto shine shakaktum kun kai shakku da kokanto fi iddatihin a cikin iddat tasu din wasu kuma suka ce innahu muttasilun bi awwal sura wasu malamai suka ce ita wannan ayat min nisa'ikum iddatu din tana da alaka da cikin farkon sura din ma suka ce abinda an ma'ana da shine la tukhrijuhunna min buyutina ai kasa an ce a basu cikin dakunan su aka suke su ko inda suke ɗaya ne kullu to sai aka ce la tukhrijuna min buyutina in tabtum fi qida'i iddati ana nufin in kuna shakku ne da kukanto shin wai ko sun gama idda ko su su kare ba to basu nan su zanna hasu iri cika a ibi kukanto wasu ma sun basara da kare to shine dai idan tabtum in kuka shakku da kukanto a cikin idda su sai Allah ce fa iddatuhunna abinda idda su shine 3 ashhurin wata uku wallahi lam yahinna da waɗanda su ma ba su yin jinin al'ada din lisigarihinna saboda karamcin su na kurciya to su ma da fa'iddatuhunna abinda a idda su 3 ashhurin wata uku ne sannan mai tafsir cewa mas'ala ta ne yace waɗanda mas'alolin guda biyu ma'ana shine mas'ala ta wanda ta yake kamar daga jinin haila da mas'ala kuma ta wanda aka karama da bata fara ba to sai ya ce to duk gaba ɗaya ana magana da su ne fi gairi da mutawaffa anhunna banda fi gairi da mutawaffa anhunna azwajuhunna banda waɗanda mijin su rasuwa ne yi sai ce amma hunna su kam waɗanda mijin su rasuwa ne yayi ba saki bane fa iddatu hunna abinda idda su kam ma fi ayati tarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashara hukuncin da yazo a cikin wancan ayar da Allah ya ce za su yi ne watan wata 4 da kwana 10 shine idda su din waɗanda wata suke da ankar suke da ankar wasu to anan sannan kaga nan wani barki suke sai tabbatar da cewa watan za su yi idda ne da wata 4 da kwana 10 idan da rasuwa ce an kai to anan wato shine sai da sigar hidda da aka ambata din nan cewa karamcin su kamar irin wanda bata balaga ba kenan to shine kuma malamai suna magana kan cewa to irin wanda bata balaga ba kamar yaya kenan sai ana cewa kamar irin shekara 9 haka misali shi yake magana ne haka nan da irin wanda gaba ɗaya tun da take gaba ɗaya ba taɓa jini ba gaba ɗaya kwata kaga ana samun irin waɗannan ɗin wanda gaba ɗaya ba ta yin jini duka wata kuma daga bayan irin ne ɗauki wata kuma tun farko farawa ne ya bata yi ba to shi ne sai aka ce amma wani ta saba da jinin nata yanzu kawai sai ta ga jini ya ɗauki bai ƙara zuwa mata ba kuma ba wani dalili ba ta san dalili ba ko kuma a'a ta san dalili ƙila wata rashin lafiya ce ta sanya abin ya faru ko kuma a'a sai jinin ne ya rikitar da ita yanzu malmakin da ta saba yi ƙila duk wata sai abin ya rikici bayan kwana 10 kawai sai ta ganshi ko kwana 15 ko na baka kawai sai zama duk wani kana da ko kuma sai ya zama jinin al'ada ne sai ya zama ta samu istihada ba ne gaba ɗaya ko yau shi ma jinin bai ɗauki mata gaba ɗaya kwata ko ba ta iya ganewa shi ya yi kama da ni al'ada ne ko kuri bai yi kama ɗin ba to sai aka ce to su irin waɗanga matan shine wanda jinin ya bari ya bar zuwa gaba ɗaya ko dalilin rashin lahiya ko ma ba rashin lahiya ne ko kuma kawai jinin ci gaba da zo mata kawai ba kakkautawa to irin wannan ita in an ka sake ta to za ta zauna ne wuri imam maliku aji abinda maliku tafi akai za ta yi shekara guda da shi a ilinta tun da yanzu ai kaga jini na zo mata bai dauki ba to ya za a gane ta jini uku ne ba za a gane ba to sai aka ci shekara guda za ta ko kuma irin wadda watan jinin ya zo ya rikice mata da haka ba ta da jini ba to sannan aka haka nan to shi kenan magana ta kare aka haka nan shi kenan magana ta kare za ta zo in ta shekara guda sai ta je ta yi aure shi kenan magana ta kare sannan daga baya sai ya ce to amma bayan an yi wannan na farko da amma in wani uzuri kuma sa gittawa kila rabuwa ce ta ƙara faruwa yanzu kuma za ta sake wata idda to yanzu ta koma kamar irin iddat
yarinya karama da bata fara jinin haila ba da kuma wadda ta yanki kamar daga jinin haila ne don haka sai ta zamo wata ma'ana za ta yi wata uku kina kawai shi kina amma dai in dai abun na farko ne to shi za ta wani shekara ba ta na wannan ita ne sannan wadda kuma ita kuma shayarwan ta sai ya zamo jin nata ya ba zuwa tun da ka san akwai wanda su ma suna shayar da nono ba su ƙarin al'ada su ma wasu kuma za ka samu kuma suna yi to shine in wadda ita kuma an sake ta amma kuma tana shayar da nono to ita kuma za a ce ta cika ita shi kuma ko kuma an ka samu ta samu larura ta istihada jini ne wanda bai dauki mata gaba ɗaya to hukuncin su guda da mai shayarwa ɗin ko kuma sai ya zamo akwai waɗanda jidatan in ta gaba ɗaya sai shekara suka yi jini ana samun su irin wannan mata wanda sai shekara ta kai gana a ɗanata wata ma ana samun wanda sai ta kai shekara 2 gaba ɗaya sannan ta yi har zuwa shekara 5 wadda ana samu shekara 5 masu kuma sai a samu wata yi to sai aka ce a nan da wadda ka shayar da nono da wadda jini ya zo mata na rashin lahiya wanda bai ɗauki ba da kuma wadda ba ta yin al'ada sai an shekara guda ko shekara 2 har zuwa shekara 5 wani tsakanin dai to su kuma waɗannan ba la ta atar da illa bil ghaib dole sai sun yi jini da shi ya idan ta su da ka dama shi na shayar da nono to ba zai yi ba ta ce ai shi kenan daɗa tun da ba ta jini za ka za su zo wata 3 shi kenan ta aure ba a dole sai san ta ya ɗanɗan nata in ta jini nan sannan da za ta yi aure to sai ce amma fa in zadat adatuwa ala khamsin amma wanda ita kuma al'adar ta wuce shekara 5 ba ta yin shekara 5 misali ba ta yin al'ada ita sai ta shekara 5 sai an wuce da bakin bai abin da ya sama to sai ce abin da ya zo daga al-Imam Abul Hasani a Mudawwana sai ce annaha ta'attadu bi sanatin za ta yi idda da shekara guda ta wanda ta wuce shekara 5 ta sai ta shekara 5 da shekara 5 sai ta ga jininta to ita shekara guda za ta yi al'ada ta shi a idda ta sannan wasu suka ce a'a ita ma dai za ta yi wata 3 ne kamar wadda ta yake kamna daga wannan jinin al'ada din ko kuma da aka amali wallahi a'lam to sai Allah ya ce uratul amali amma waɗanda amma ciki su kuma ajaluhunna abinda wata idda su kuma in za su wato shine matan da watan an saki ta amma ga tana da ciki shine yanki za wa iddatihinna yankewa watan shine iddatu wannan abinda idda su to shine yanki za'u iddatihinna abinda a yanke wajen idda su mudallaqatin shi waɗanda aka saki ne an mutu ba an hunna azwaji wanda ko ko waɗanda miji ne ya rasu wai ma'ana yana so ya gaya maka inda mai ciki ce ta ko wadda sakin ta ne aka yi ko ko mutuwa ne aka bata to idda ta shine an yi da ana hamla hunna su haye cikin nasu ne kamar yadda na faɗa razu ne in radda mace ta haihu ne an ka sake ta ne ta haihu ta cika idda ne in radda mijin nata ya rasu ne shi ma ta haihu shi ma ta cika idda shi don haka to shi ne nan ne kaga kenan yanzu ita wadda mijinta ya rasu kuma ga ta da ciki sai ta haihu kaga yanzu ita waccan ayata ya ta rabbas na bi an fusihin na 4 ashhurin wa 10 yanzu ba da ita ciki ba ita kawai ta haihu shi ta kare sannan shi ne ai ma'ana ai malamai kun hawamila matuƙa ba zan masu ciki ba wanda anan shi yasa da makuta ake cewa da makuta matan kala biyu ne akwai matar da sakinta ne an kai akwai kuma wadda rasuwa ne an ka aka basu to kuma su matan nan ko wadda an ka saki ce ko wadda rasuwa ne an ka bata to za ka isko ko dai ka samu ɗaya ce ita ko kuma koyan gaci cikin gudun bai wake ne to kaga in ɗaya ce ba koyan gaba to za ka samu ƙila in wadda aka samu da ita ne to shi ne kaga za ta yi jini 3 ne za ta yi tsarki 3 ne shi ne abin da iddata amma mara ya manji ita wadda in an yi aure ne amma da mijin bai samu da ita ba mun ji a ce ba idda kanta ita kuma wadda take kamar mun ji mun riga mun sani shi ma wata 3 ne shi kuma to ita kuma koyanga wadda an sadu da ita kuma da an ka aure ta ne to ita kuma wadda an ka saki kuma in tana jini ita kuma jini 2 ne za ta yi ba 3 ba in kuma tana da ciki ita ma haihuwa cikin nata shi a watan cikawa ita cikinta kaga nan wurin da ita wadda daya da wadda abbaiwa gaba ɗaya in dai ga maganar ciki ne to haihuwa bai hukuncin matsayin wadanda su haihu sun cika yadda kenan to amma ita wadda an karsu an ka bari in da ya ce kaga za ta yi wata 4 da kwana 10 kamar yadda aka sani a wancan aya din mutlakan kai tsaye ko an sadu da ita amma kuma suna da bambanci nan idan da aka magana ga cewa idan mutum ya aure mace sai ya sake ta kuma ga ya bai sadu da ita ba sai aka ce ba idda kanta to amma in rasuwa ce ya mutu sai ya zama rasuwa ne yayi yanzu an daura mashi aure da ita ba abin da ya faru tsakanin su kuma sannan sai ɗaya rasu to ita sai ta idda wannan ta da aka ta kaba kuma za ta yi gado lahiya
amma in saki ne aka magana ba idda amma in rasuwa ce kuma shi kenan wannan za ta yi wata idda din kamar yadda ainihin an ka tsara. Wannan shine abin da malamai suke ta magana akai kenan na tabbatar da cewa ko da kyautawa ido ne aka samu wannan bambancin na wannan haihuwa din da kaɗan an ka same ta to lalle za ta cika idda kenan. Akwai an ruwaita daga Misr bin Makhabata radiyallahu anhu yace akwai subai'atul aslamiyya wai don ƙarin tabbatarwa ga ai alƙur'ani ta faɗi haka to kuma ga manzo Allah ya ƙara fassarawa da wannan magana din yace lokacin da wata subai'atul aslamiyya tuwfiya an hazawjuha mijinta ne Allah mashi rasuwa wa hiya hamilun tana da ciki to falam tamkus illa layaliya yan kwanaki yan kaɗan an kai da rasuwa tashi ne hatta wanda asita yau to falan ma ta'allaka min nifasi a lokacin da jinin ta dauke to shikenan a hudu ba sai zama wasu maza suna neman aurenta fasta azan da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ta nemi manzo Allah izini to ga abin da yake faruwa shin za ta iya yin aure fa azan da hasan manzo Allah ce bare da kace zai aure tunda da ba da haihuwa an cika idda fa na kashi ke sai ta aure da ta sai aka tabbatar kenan dai lalle in mace kenan ta haihu to shikenan magana ta kai ta cika yadda za ta yi aurenta ne shikenan kun daga bakin nan wannan hadisi haka Imam Ahmad ya rubuce shi da Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah ta hanyoyi daban-daban su rubuce shi to da haka shi yasa amma da sai aka yi magana aka ce to shin yanzu to in ta haihu amma kuma sai dai haihuwar da ta yi ba dan dane ciki ba shi kuma shi ma ta cika yadda koko ne sai zama ta haihu amma bari ne ta yi nan kaga ana magana ta haihu lafiya ko to yanzu da kuma sai ta haihu amma sai dai an sake ta ko rasuwa ne aka yanka wata sai ta haihu amma sai dai bari sai kuma bai cika ainihin cikakken ɗalin ba da ila ko ya zama jini ne hakan ga dunkulallen jini ko tsoka haka to a nan shi gomi a hukuncin nata da wani shi ita ma ta cika iddat sunanta mai haihuwa ko kore ba ta cika ba to a nan wani akwai waɗanda suka ce da ta yi haka nan magana ta ƙari ta cika iddat shi kenan ko da tsoka ce in ta faru ne ba cikakken ɗan ɗalin ba ne. Imamu Shafi'i da Abu Hanifa ya ce a'a la ta hinda illa min bima yakunu waladan don ta haihu in dai ba cikakken ɗani ta haihuwa ba to ba ta cika idda ba to shi yasa malamai suka ce to amma to in wani abu ya faru ba kamar ya zamo sai abin da ya faɗo matan sai ya zamo kamar wani jini ya faɗo kuma an rasa ganewa bai yi kama da ɗa ba shin ɗa ne sai abu ya rikita shin ɗa ne na ciki ko ko dai a'a ba ɗa ne na ciki wai to shi ne sai ana cikin to a za a gane haka ne ko ko ya zama kila wani abu ne na daban ma da ya faɗo ba ta da asali kila ba ciki bane to sai aka ce to abinda za a yi jarabawa za a sai a samu ruwan zafi an ka samu ruwan zafi sai a jefa wannan jinin da aka gani ya faɗo ko ka ciki to in jini ne ba ciki bane ba narkewa zai in kuma ɗa ne to tsandarewa zai kawai sai a ja ƙarfi ko shi to shi ashe ɗan to kaga amma dai duk abinda annan kaga wasu da sun ta akan cewa zai yiwu in ta haihu ko da lokaci ta haihu matuƙa ya tabbata cikin ne to ta cika da wasu suna ganin cewa sai dai in cikakken ɗani ne to dai abubuwa kwace-kwacen da yawa kuma gashi lokaci ya riga yi shi yasa wannan kawo sai an mai da hankali kwarai da gaske wanda ka so ya ta ana labarin wasu kisoshi da sauransu to shi kam ya sai ma da ya tabbaci ko saboda haka kwace-kwace ne waɗanda alƙur'ani da makuta ya bayanin komai a ciki saboda in ba za a yi bayan nasu ba to ba lalle ne wasu abubuwan irin haka din a san su irin haka dan ba sai ka isko a tayin kura-kura cikin al'amura daban-daban to muna fatan Allah ya mana jagora za mu tsara insha Allah sai mun dawo sai mu ci gaba da muna fatan Allah ya makaranta dai Allah ya ba mu ladace barkar kuma Allah ya yi muna ya fahimtar da mu dai ba mu ku gyarawa alquran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna roƙon Allah ya biya mu dukkan bukatun mu da kaidi Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta mu ta Zamfara ya ba mu cikakken nutsuwa muna roƙon Allah ya yi da samun arziki baki daya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dukkan alkhairin da yake bayarwa a cikin wannan wata Allah ya gafarta ma dukkanin marigayen mu da suka su baki daya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana mafita a cikin dukkan wanda tsarta gare mu bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin